alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin littafin mu auren jinsi kashi na 3. Ajiyar zuciya ya sauke ya ci gaba da tura abincin ransa a ɓace. Mariya sun fi minti 10 cikin wannan yanayin da suke jin kamar za su suma dan daɗi. Mariya har ta kashinsa take tsotsewa, tana danna harshe da kanta ta cire bakinta akan abarsa. Ta tashi ta canza waje ta kwanta. Daga ƙafafuwanta ta yi sama ta riƙe su. Ganin hakan ya sa shi ma ya tashi ya sauke gwiwarsa a ƙasa. Ya zungura mata. Ai kuwa nan suka fara wata mahaukaciyar ihu, suna sauke ajiyar zuciya. Daɗi na ratsa su, lashe baki kawai take tana nishin daɗi. Shi ko gurnani yake yi kamar mayunwacin zaki. Ai kuwa sai shiga da fice kawai yake yi, yana cakko na shanunta, yana wani murza su. Wata ni'imtacciyar gona ce ke da Mariya, yadda yake dangwalo gidan daɗinta abin ba a cewa komai. Duniya ta koma musu sabuwa, sai lakaɗar juna kawai suke yi. Sun daɗe suna gurzar juna kamar ba za su rabu ba, sai da suka kai iya wuya sannan suka sassauta juna. Rigarsa a hannu ya fice daga ɗakin ya bar Mariya a kan bed, tana juyi cike da jin daɗin soke buƙatar ta da ta yi. Da ƙyar ta iya tashi ta shiga toilet, wanka ta saka uniform ɗinta da ta zo da su, ta saka jakarta ta fito, ta wuce ɓangaren da Sumayya take. Sumayya bacci mai daɗi sosai ta yi akan tattausar katifar da ke cikin ɗakin. Bata farka ba sai yamma likis. Ina nan kwance ga baki ɗaya jikina ya yi tsami. Bayana ya min wani irin ciwo. Na tashi zaune ina sake ƙarewa ɗakin kallo. Turo ƙofar ɗakin da aka yi ne ya tilasta ni mai da idanuna kan ƙofar. Mariya ce ta shigo cikin kayan makarantarta. Tamkar da yanda muka zo. Washe baki ne ina kallon ta. Zan yi magana ta dakatar da ni. Tana ɗaga min hannu ta ce tashi mu tafi. Yamma ta yi sosai. Na san yanzu abba na ya kusa dawowa. Ya kamata ke ma ki cire wannan kayan saboda gudun tuhuma a gidanku. Murmushi ne daidai lokacin da nake tashi ina ɗaukar jakata. Na saba ta a bayana. Na ce Mariya kenan. Ni fa ko da tsirara zan je gida. Matuƙar zan je da kuɗi. Ba abin da zai faru. Yanzu haka ina tabbatar miki babu wanda ya neme ni, bari a damu da yanayin da zan shigo. Kuɗi su ne komai a gidanmu. Daidai lokacin da muka fita babban falon gidan, Mariya ta ce in dai kuɗi ne kin yi su kin gama. Sai dai ba ta wannan hanyar ba. Wannan hanyar za ta baki iya kuɗaɗen da za ki yi buƙatu ne. Yau da gobe da kuma ƙololuwar jin daɗi. Amma hanyar samun kuɗin gaske zan nuna miki. Cike da zaƙuwa na riƙe hannunta. Na tsayar da ita a tsakiyar falon na ce yaushe kuma a ina. Murmushi ta yi kawai ba tare da ta ce min komai ba. Ta mai da kallonta ga hanyar ɗakin da mutumin da ya raba ni da budurci na wanda har yanzu ban san sunansa ba ya fito. Ni ma kallonsa ne ya sakar min murmushi, ni ma murmushi na mayar masa. Ina son koyar da kaina. Tun irin sumbatun da ya dinga yi min ɗazu, sai da Mariya ta taɓa ni. Na yi sirrin ɗago kaina, na kula da leda da ke hannunsa, ya miƙo min karɓa na yi ina godiya. Ba tare da ya yi magana ba ya miƙa wa Mariya ita ma muka fice daga falon. A parking lot ɗin gidan muka tarar da mutumin da ya ɗauko mu cikin taxi. Yana hango mu ya fito ya buɗe mana ƙofar muka shiga, sannan ya ja muka bar cikin gidan gabaki ɗaya. Mu ma muna fara tafiya na buɗe leda da ke hannuna. Bandil ne na 'yan 500. Ido na ya yi tozali da su, sai da na yi wata muguwar zabura ina waro ido, yayin da nake kallon Mariya a tsorace. Kallon rashin fahimta Mariya take bi na da shi, tana neman ƙarin bayani daga gare ni. Sai da na yi da gaske kafin na iya daidaita natsuwata. Na ce Mariya kin ga uban kuɗin da ya bani fa. Tsaki Mariya ta yi tana zubga min harara, ta ce shine zaki ɗaga min hankali don kin ga 50,000 baki shirya yin kuɗi ba. Ashe girgiza kaina na yi. Ya shiga yi, na ce a wallahi Mariya na shirya ki yi min uzuri. Wallahi ko iyayena bana jin sun taɓa mallakar irin wannan kuɗi. Ko sanda babana yana aiki 15,000 ne albashinsa. Murmushi ta tana ƙara buɗe leda ta ce to sai ki shirya yin kyauta sama da 100,000 nan gaba ga almajiran kan hanya. Har zuwa lokacin ban dawo daga duniyar mamakin da na lula ba. Na ji muryar Mariya tana cewa wow, Infinix Smart 20 gaskiya ne ba laifi. Kin zo da kafar dama, da alama ya karɓe ki. Ga waya nan duk sanda yake buƙatar ki zai kira ki sai ya turo a ɗauke ki da layi a ciki. Na san dai kina da karambani zaki iya sarrafa ta. Hakan muka ci gaba da hira har mutumin a cikin motar har aka zo ƙofar lungunmu. Zai ƙarasa da ni, ki yi ƙoƙari ki ƙara gasa jikinki da ruwan zafi
yau aƙalla sau 3 kafin ki kwanta. Ki sani darajarki tana cikin gindinki. Idan kika kula da shi zaki shahara, zaki kai inda baki taɓa zato ba. Gobe za mu je inda zaki ga yadda ake samun kuɗi matakin farko. Baki na saki na fita daga motar. Na gaza cewa komai sai gyaɗa kai da nake yi, tamkar ƙadangarwa. Na rufe marhin motar ba tare da ɗagawa Mariya hannu ba har na wucewa ta. Cikin matsanancin farin ciki na ja ƙafafu da ƙyar leda da ke hannuna na sake damƙe ta tsam na nufi hanyar gida. Ta majalisar su baba na wuce, suna nan suna ta aikin buga karta, tsofaffin akwalkwaki na ce a fili. Tsaki na saki na wuce gefen su, bayan na suka bi da kallo, inda ɗuwawuka na suke juyawa a cikin doguwar rigar abayar da ta kasance roba har na shiga gida. Da siririyar sallama na faɗa gidan, kamar kullum mama da inna suna tsakar gida. Suna aikin faɗan da suka saba. Inna tana wa mama goron haihuwar ɗa namiji kamar yadda ta saba. Ko da na shiga gidan ban kula kowa ba kamar yadda ba wanda ya kula ni. Na shige ɗakin mu, jakar makaranta kawai na ajiye. Na sake fitowa, har yanzu suna nan inda na bar su. Na saka kai na sake ficewa, bakin titi na nufa na hau napep na wuce kasuwa. Ƙaramin buhun shinkafa na siyo da katon ɗin taliya, sai jarkar man gyaɗa. Na ƙarasa wajen masu kayan miya na siya. Na wuce wajen masu nama, nan ma na siya. Da taimakon mai napep ɗin muka sako kayan ciki. Na shiga napep ɗin ya dawo da ni har ƙofar gidanmu. A nan ya yi fakin, na roƙe shi ya shigar min da kayan ciki. Haka kuwa aka yi. Ya fara ɗaukar kayan yana shiga, yayin da nake tsaye a wajen napep ɗin kamar an jefi babanmu. Haka na gan shi a kaina, yana ta washe baki tare da miƙawa mai napep ɗin hannu. Suka gaisa. Kuɗin napep ɗinsa na biya sa, sannan na bi bayan baba muka shiga ciki. Mama da inna muka tara a tsakar gida, suna saka kayan a gaba suna washe baki. Baba ne ya sake sanar da su ni ce na zo da kayan cikin napep. Wata irin shewa mama ta saki tare da rangwada guda ta ce, Allah na gode maka, yau dai ga ranar haihuwar ya mace. Duk da inna ta san mama habaici ta yi mata, hakan bai dame ta ba. Sam suka haɗa baki tare da baba, suka shiga saka min albarka har da ce min haihuwar arziki. Jikina ya yi sanyi kamar yadda na zata. Babu wanda zai tambaye ni inda na samu, bare a ji dalilin daɗewa ta a waje da kuma canjin kayan da na fito da su. A hankali na zame na zauna akan kujerar tsugunnu, ina ƙarewa fuskokinsu da suke cike da annuri kallo. Ajiyar zuciya na sauke, ina ƙara ƙarfafa burina na zama shahararriya wacce za ta zame wa danginta madogara. Nan da nan mama ta haɗa wuta ta ɗora nama, ta bi shi da albasa da kayan ƙamshi, sannan ta jawo ledar kayan miya ta fara gyarawa. Kafin ƙarfe 8 an yi shinkafa da miya da nama. A gidanmu duk wanda ka kalla zaka hango tsananin farin ciki a fuskarsa. Yau mama da baba har da hira kamar ba su ne suke cin uban juna ba. Ba dare ba rana. Yau kam sai dai lelen juna suke tamkar sabon aure. Bangaren inna ma haka abin yake. Yau ta saka min albarka wacce ban san adadi ba. Har fitowa aka yi da daddare muka yi hira, sai dariya ake yi kafin kowa ya wuce makwancinsa. Duk wanda na kalla, na ga yana cin abinci yana hira cike da raha, sai in ji wani sanyi a zuciyata. In dai wannan shine abin da zai haɗa kanku ku daina faɗa kamar yadda kuka saba, to na tabbatar zan samar muku da abin da ya fi haka. Victoria Island cikin unguwar manyan mutane ce, 'yan siyasa da manyan 'yan kasuwa, waɗanda suka da kai. Ba ka jin sautin komai a cikin unguwar, shiru yake, tankar babu wani mutum mai numfashi a ciki. Katon gate ɗin da ke makale a jikin wani katon gida na kalla, wanda iya gate ɗin kaɗai ya isa ya ɗauki hankalin mutum daga ciki. Wasu manyan sojoji ne suke ta zirga-zirga tsakanin gate ɗin da pad ɗin da aka tanada musu. Gida ne mai hawa 3, yana da girma sosai, tare da kayan yana da kyau da matukar tsaruwa. Tsayawa ba da labarin gidan ma ɓata lokaci ne. Falo 3 ne a cikin gidan, kowane an ƙawata shi da abubuwa na more rayuwa. Shiru baka jin motsin komai sai ƙarar AC da ke aiki. Daga can upstairs kuwa falo 2 ne sai ɗakuna guda 5 a jere. Ɗaki na 2 na yi nasarar faɗawa, idona suka ci karo da wata kyakkyawar fara mace wacce ba za ta wuce shekaru 40 ba. Kwance take akan makeken royal bed ɗin da ya dace da tsarin ɗakin. Tsirara take, mabambancin ƙamshi da ƙyalli yake yana ɗaukar ido. Idonta a rufe tana wasa da kan nononta. Daga gefenta wata budurwa ce wacce za ta iya kai shekaru 20, hannunta ɗauke da kwalbar zuma, tana kallon matar tana zubga murmushi. Ta yokanta a tsaye, ta tsaya tun daga wayan matar ta fara tsayaye zumar, ta taho kan na shanunta zuwa ramin cibiyarta, ta ci gaba da tsayayawa har saman mararta, sannan ta mayar da kwalbar ta ajiye, ta dawo ta tsugunna ta saka bakinta akan na matar, ta fara tsotsar lips ɗinta.
Motsi matar ta yi ta bankaro kirji tare da sauke wata nannauyar ajiyar zuciya, sannan ta koma ta sake lumshe idanu. Ta sa hannunta ta kama kunnen yarinyar ta fara zura karamin dan yatsanta a ciki. Tana cirowa kamar tana soke. Makalin kafaɗa yarinyar ta fara yi, tana jin wani yar a jikinta. Ta cire bakinta daga cikin na matar, ta sauko ta fara lasar wuyanta da tsinan harshenta. Tana yi haka a hankali har ta zo kan na shanunta, inda ta saka harshe ta fara lasowa, tana fitarwa da numfashi da sauri da sauri. Haka ta shiga yi, tana mugun lugugu ta matar. Numfashi mai ƙarfi matar ta jawo, ta sauke a hankali cikin rawar baki kalmar wayyo Allah, dan Allah abina, wayyo Allah. Mai kyarkata matar ta fara kafin ta fashe da kuka. To fa, lalle abin ba sauki. Murmushin jin daɗi yadda sakonta yake zuwa kai tsaye ta yi, ta ci gaba da kassara kowane lungu da sako na matar har ta zo kan abin daɗinta. Nan fa ta shiga kwakwale ta yadda take so. Abin ba a cewa komai, sun jima suna ta junansu har buƙatar su ta biya, sai da ta lashe Hajiya ta tas. Mariya, lokacin da ta koma gida abbanta bai dawo ba, a gaje ta shiga gida, ta tarar da mamanta a falo, tana ɗaga wasu magungunan mata wanda suka zame mata aiki. Ko da yaushe ɗaki Mariya ta wuce, ta jefar da ledar hannunta da jakar makaranta ta faɗa toilet. Wankan tsarki ta yi tare da wankan soso da sabulu ta fito. Mayukanta masu tsada da ƙamshi ta shafa, sannan ta saka doguwar riga mara nauyi ta zauna gefen bed. Ta jawo ledar da ta zo da ita ma 50k ɗin ce a ciki. Sakin murmushi ta yi, ta zaro 20k ta wuce falo. Mama tana inda ta barta, tana ɗaga wasu magunguna. Ta zauna a kujerar da take fuskantar mama, ta miƙa mata kuɗin. Hannun mama na rawa ta karɓa, ta fara ƙirgawa. 20,000 ne ta faɗa da sauti, tana washe baki ta ce, kaga ɗiyar albarka, wallahi na san na yi farar haihuwa, ke dai Allah ya miki albarka. Murmushi kawai Mariya ta yi, ta sauko ƙasa suka ci gaba da ɗaga kayan tare. Nadiya a kwance take akan makeken bed ɗinta, tana juyi, hannunta akan mararta. Wasu guntayen hawaye ne suka sauko daga manyan kyawawan idanunta. Lips ɗinta ta kamo na ƙasa ta ciza tare da runtse ido. Tana jin wata muguwar sha'awa wacce ta haifar mata da ciwon mara kaɗan-kaɗan. Wayarta da ke gefe ta janyo, ta shiga WhatsApp. Gibson, sunan da ya bayyana a chat ɗin da Nadiya ta shiga, ta yi sallama. Cikin sa'a ta samu yana online. Ya gyara kwanciyarsa cikin murya can ƙasa mai nuna zallar sha'awa ta ce, babe please help me, I need you. Gibson yana ganin sallamar Nadiya ya amsa, ransa fes. Ya buɗe voice note ɗinta, nan take ya fara mata voice cikin tattausar murya, sai ce, ayya sannu baby, ya kike ji, ya abin ya fara ruwa, kin jike a baby. Abata ta miƙe. Ya tura mata wani irin zillo. Nadiya ta yi, ta cire wandon da ke jikinta, ta sa hannu akan abinta, ta shafo, ta ce, babe ya fara ruwa, ka zo ka ci baby. Boys ɗin ya saki mata yana shan yaji, ya ce, babe gani nan ina laso abinki, wash baby ruwanki akwai daɗi, baby ina sha abinki, ina zuƙo abinki, wash baby kayi da kyau, daɗi ka saka min abar taka, ta faɗa tana mulmula ɗan tsakiyarta. Nadiya da Gibson suka dinga cin junansu ta waya. Fadila da tun ɗazu ta shigo ɗakin, tana zaune tana jin duk abin da suke yi. Kasancewar ɗakin da Nadiya take ya juya wa ƙofar ɗakin baya. Kasa jurewa ta cire kaya gabaki ɗaya, jikinta har rawa yake yi. Ta faɗa kan gado, ta ɗaga ƙafar Nadiya sosai, ta danna bakinta a kai, ta fara zuƙo ruwan da Nadiya ta tara. To fa, kowa ya zama ɗan jagaliya. Allah ya tsare mutu. Kar ku manta fa masu sauraro, Maman Sakinu mai kayan mata 'yar Sokoto tana sayar da kaya. Na gani, na faɗa, na kecire ni, na kankar mutunci gurin oga.